Innalillahi wa wainnailaihim rajiun. Tsohon kakakin rundunar sojan Najeriya wato Manjan Janar Rabe Abubakar ya rasu a hannun 'yan bindiga. Ɗaya daga cikin dangin matar Manjo Janar Rabe ya ce harbin maciji ne ya yi sanadiyyar ajalinsa a sakamakon rashin lafiyar da yake fama da ita. Kwamishinan Tsaron Jihar Katsina Dr. Nasiru Ma'azu Dan Musa shi ne ya tabbatarwa da manema labarai rasuwar hakan a yanzu, inda ya ce ba a kai ga ɗauko gawar ba amma ana nan ana shirin cewa yadda za a je a ɗauko gawar nan. Dr. Janar Rabe dama ba shi da lafiya sannan kuma ga saran maciji da ya yi a jikinsa, inda 'yan bindigar suka ba da dama domin a ɗauko shi a je a kai shi zuwa ga asibiti domin lafiyarsa. Sai dai muna mai fatan Ubangiji Allah ya ba wa iyalansa haƙurin rashinsa, sannan muna fatan Ubangiji Allah ya masa rahama. Idan wannan shine zuwanka wannan channel naka, danna mun subscribe kana kaman ƙararrawa. Nagode kaman share. Kuna da labarin ɗaya daga cikin dattijawan da 'yan kidnapping suka kama Allah yi wa ɗaya rasuwa? Idan wannan shine zuwanka wannan channel, ka danna mana subscribe kana ka danna mana ƙararrawa. Mun gode. Kuna da labarin ɗaya daga cikin dattijawan da 'yan kidnapping suka kama Allah yi wa ɗaya rasuwa? Bayan da suka shafa satuttuka a tsare ba tare da kulawa ba. Sun shafa shekaru masu yawa suna tare cikin aminci da zumunci. Suna raba farin ciki ga al'umma sannan kuma suna sada zumunci a junansu. Mutanen sun kasance su biyu aminan juna ne sannan kuma abokanan juna ne. Sun fuskanci jarabawa mai tsanani inda ɗaya daga cikinsu ya rasa rayuwarsa a hannun masu garkuwa da mutane. Subhanallah, innalillahi wa wainnailaihim rajiun. Dole lamarin ya girgiza al'umma sosai ganin yadda suke tsofaffi da tijawa mutanen kirki. Ga su da kamala mutanen kirki bayan Allah. Abin da zai baka mamaki shine a lokacin da suka kama wannan bayan Allah sai kai su cikin jaji. Wannan shine mummunar kaddara a tarihin rayuwarsu wadda ba su taɓa mantawa da ita ba. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ji kan wanda suka rasu. Ɗaya daga cikin abokanansa Allah ya masa rasu. Allah ya ji kansa, Allah ya sa su aljanna firdausi, Allah ya bawa iyayensa da abokanansa haƙurin rashin sa. Amin ya rabbul alamin. Kira pun